Allah ko da yake biya Allah ta baro Allah ba wallahi ai wannan mutumin ba haka yake yawo da ɗan sanda kai ne abun nan neman kama yake ido rufe baban jiya Dama kamar nawa ne karanta abunsa kamar ina wajen 20 ko 30 ce na rasa kuma wannan ga da jarabar son kuɗi yana da kuɗi amma akwai da jarabar karanta mutum kai ga ina zuwa neman sa da ɗan sanda da biya dan ai ya na aika ba shi ka san da mun sa ba yanzu nan nake neman sa gari yanzu nan na bar motar ɗan sanda tana neman sa ina neman sa kuma banda ba neman sa kuɗi ba yanzu nake neman sa zan ba waya ce sabuwa yanzu nan na je na siyo ta ina ciwon bashi amma na nemi na rasa yana ya gudu ya gudu to yake ne yayi wa kansa hankalin nan Wani kira 'yan sandan nan su kama wallahi ba wani abu da zai san kama. Ka bani kuɗin kai ka ci bayi na ba ka ci bayi ma na kuma ai kai ka sake yi me yasa ka sake to kai ko yanzu yan sandan kai za su kama ko kuma yanzu nan mu wanka maka mari tunda neman da nake man na neme na rasa kai kuma ka sa ya kuɗi na so samu ne au ashe na ma samu WhatsApp Twitter IG Diesel baba share mun sha damu